Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nafisa Garba Funtuwa, founder ta Inoptech Solution Funtuwa. Kamar yadda na ce insha Allah a wannan shafi na zan fara gabatar da shirin da ya shafi wayar da kan 'yan uwana matasa masu son harkar tech akan abin da ya shafi UI UX design da kuma amfani da AI, yadda ake amfani da fasahar na'ura mai kwakwalwa ta AI din nan, artificial intelligence. So insha Allahu, amma ina son kafin in shiga cikin wancan abin da na ce zan ɗauka, akwai wasu abubuwa na sarƙaƙiya da nake so in wayan ma da ɗalibai kai waɗanda suke akan hanyar tafiya ko kuma hanyar shigowa wannan abin, domin su bambance su samu matsaya ɗaya, kada su je su yi ta gararan ba kamar yadda wasu mu kila sun yi hakan sai daga baya suka fahimci cewa akwai inda ya kamata a ce suna da matsaya sun tsaya. Shine kamar yanzu akwai rudani tsakanin bambance wane ne web designer, wane ne web developer, wane ne UI UX designer. Kamar yadda muka sani UI UX design abubuwa biyu ne suka haɗu a guri ɗaya. Za a iya ware UX designer ya zama daban, UI designer ya zama daban, kamar yadda za a iya ware front end developer ya zama daban, a ware back end developer ya zama daban. Idan suka haɗu a matsayin da UI UX designer ya haɗu, za su haɗu a matsayin full stack developer. So wa'innan abubuwan ina son in fara bambance muku su saboda ku san cewa in kun tashi shin muna so mu shiga field ɗin da Barnab take yi, shine za mu shiga UI UX design, in mun shiga ciki me zamu, ko kuma a'a ba shi nake so ba, ga abin da nake so kawai ina so in shiga in yi harkan web designing ne, ko kuma a'a abin da nake so ina so in yi amfani da programming language, ina so in busa ma shafukan sada zumunta da aka gina rayuwa. Bayanin zai fara wane ne UI, wane ne web designer. Web designer shine mutumin da ke designing ɗin website. Yana designing ɗinta ta yanda zai tsara ta yaya ya kamata website ta kasance. Shi zai fitar da layout ɗin yanda za ta kasance, sannan kuma ya tsara ta ta hanyar ganin cewa kala kaza da kala kaza ita ya kamata a sa, sannan a sa mata font kaza shi ya kamata a sa mata. Idan an tashi shi aikin shi kenan, zai gani in an sa kaza zai yi kyau, zai yi kyau, layout ɗin kawai na website ɗin yayi kyau, ya attracting, a nan yake focusing. Kyawu